Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na zai bayani ne akan wani abu mai matukar amfani sosai. Zaka ga mutane suna yawan asarar lambobi wayar su, misali zaka ga mutum ya rasa wayar shi ko kuma ya rasa layin shi ko kuma ya rasa modifas na Gmail account din shi. Zaka ga cewa mutum gaba ɗaya zai kai ga ya rasa waɗansu lambobi cikin wayar shi. To insha Allah wannan bidiyo idan ka kalle shi daga farko har ƙarshe zan nuna maka yadda zaka samu kowace lambar waya, ko in ce yadda zaka gano kowace lambar waya da ka taba sa cikin wayarka, ko da ma a ce idan Facebook ɗinka yana nan, ko da a kaddara a ce Facebook ɗinka yana da shekara 10, to insha Allah zan nuna maka yadda zaka samu duk wata lamba da ta taba zama gare ka tsawon shekara 10 kuma shekara 5 misali kenan. Da farko abin da zaka shine zaka shiga cikin Facebook ɗinka, duk wani Facebook da kake amfani da shi zaka shiga ka yi amfani da shi, duka ba su da wani bambanci. Kana shiga cikin wannan wuri farko zai nuno maka wannan bangare, sai ka dubi wajen tambo guda uku nan sai ka shige su. Kana shiga zai nuno maka kamar haka. To ya danganta idan naka yana saman lang English ko Faransai ko da sauransu dai, ko ma wace irin langa yake saman ta, shine zaka danna wannan bangare inda aka rubuta Faramate kenan. Kana shiga wannan wuri sai ka dan jira zai kaka cikin wani zabi kamar haka. To sai ka jawo ƙasa a hankali. Kana jawo ƙasa a hankali zaka ga wani wuri inda aka rubuta kwanta, ga wannan wuri gashi nan. Kana shiga wannan bangare zaka ga ya nuno maka zabi kamar haka, ko in ce waɗansu alamomi kamar haka. So wannan da kuke gani shi ya kamata ka bude. Idan ka iske shi yana ruhe, to ma'ana lambobin ka na baya gaskiya ba su da tabbacin cewa zaka same su, saboda kana yana kashe dama. To amma daga yanzu idan ka kalli wannan bidiyo, abin da ya kamata kai shine zaka bude wannan wuri. Kana bude shi zai rika hauda maka duk waɗansu lambobin ka da suka rage, misali zaka ga yana nuno maka kamar haka duk waɗansu lambobinka da suke kan wayarka. Insha Allah duk lokaci zai rika hauda maka su saman wayarka ba tare da ka shiga ka nuno mishi ba tare da ka shiga ka nuna mishi yadda zai hauda maka ko kuma wani abu makamancin haka. A kaddara saboda dai in nuna shi yasa ni shi da nan, amma dama nan automatic kullu yana sama. Misali wannan bangare idan ka duba za ka ga cewa yana da lamba kusan 333 wanda suke suna nan. Idan yana da bukatar in shahe su, ga inda za ni supermin su gaba da ke na zan shahe su. To idan kuma ina son in gansu, misali ina so in ga wata lamba daga cikin su, to shine na akaddara na dade ban ga wata lamba ba, kuma in ce ta bace min ina so in ganta, shine zaka danna wannan bangare. Kana danna zai nuno maka lambobi kamar haka. Idan ma lamba ka tana da suna, idan ma ba ta da suna zai nuno maka alamomin ta. Misali kamar yadda kuke gani gashi nan, duka lamba wadda take tana da suna ga sunanta na, wadda kuma ba ta da suna zaka ga ya rubuto maka ita haka nan same kamar yadda ka bar ta cikin wayarka kenan. Misali zaka ga wannan bangare yana boye lambobi, ba zai bar su duka gaba ɗaya su bayyana ba, saboda kawai tsarin su ne hakan ga, saboda idan mutum ma ya shiga sai da umarnin ka da dai sauransu duka harkar tsaro ta. To za ku ga sunan lambobi da yawa sai ka dibi lambar da ka dade baka gani ba. Misali a kaddara a ce wannan lamba sai an taba ta kamar haka, za ta hito min gaba daya. Saboda wannan bangare idan kuka lura cewa lamba ba za ta hito gaba daya ba, saboda sai dai suna ya hito. Idan ba ta da suna shine za ta bayyana, amma idan lambar ka tana da suna za a boye ta, ba za a nuna ta gaba daya ba. Misali kamar da kuke gani gashi nan. To duk wata lamba da kake nema, ko da ka jima baka ganta ba, kawai kana zuwa wannan wuri zaka ganta. Kuma ko da ma a ce baka gana ka lambobin ba, to kawai abin da ya rage shine ka zo ka bude wannan bangare. Kana buɗa shi lahiya lau insha Allah, ko da wani lokaci lambobin ka na kawai ka za su kasance kullun suna nan sama. Ko da ma a ce ka rasa layin ka, ko kuma ka rasa wayar ka, ko ka rasa Gmail account ɗinka, abin da zaka shine kawai zaka zo ka samu wata waya ka hauda Facebook ɗinka, zaka zo wannan bangare kawai ka shiga diditaman, zaka samu duk wata lamba da kake nema cikin wayarka. Bon, salamu alaikum.